asalin furen masoyan Hausa tushenta mai kwari ne. Sunan harkar fitacce ne a bakin yara da manya. Jamila da Jamilu. Saira Movies bajimin kamfani mai shimfiɗaɗɗen tozo, kowa ya zo don ya samu rabonsa. Zo ka zauna, zo ki zauna mu kalla tare. Ban yi zaton za ku ji haushi ko ku yi tsaki ba. Jamila da Jamilu. Jamila da Jamilu, wanda kai sai san barka, hakuri magana zaman soyayya, yan ya aji daɗi. Jamila da Jamilu, wanda kai sai san barka, hakuri magana zaman soyayya, yan ya aji daɗi. Jamila da Jamilu. Mun yarda mu mun amince ba mai raba mu an ba mutuwa ba. Ita ma dan dole ce duka mai rai ba zai tsallake ba. Ita ce mai raba kauna ba mu san yaushe za ta zo ba. Da a ce lokaci guda za ta ɗauke mu da mun ji daɗi. Ina tsammanin baki da cikakken labarin abin da azzalimi Jamilu ya mai. Jamila da Jamilu. Sanin adalcin soyayya sai Jamilu. Tausayin juna kawaici sai Jamila da Jamilu. Sadaukarwa kai da kauna wannan sai Jamila. Yadda wadda babu cuta wannan sai Jamila. An kaga murmushi na kauna wannan sai Jamila. Ka taho ka kalli zaman soyayya kun Jamila. Rayuwar aure da daɗi inji Jamila. Soyayya ce ta sa haka inji Jamila. Suka zamto abin kwatance an ka kira su Jamila. Jamila da Jamilu auren soyayya da daɗi. Jamila da Jamilu a ɗaura musu aure in ji masu magana. Namu Jamilu da tamu Jamilar sun saka tozalin jan ra'ayi da saurari. Sai ma ranar nazarin shiri nazartacce Nazifa Asnani shiryawar Jamila da Jamilu a hannunsa ta ɗaukar nauyi babu kyashi ko ganda. Ali Gumzat mai gidan shirin Jamila da Jamilu. Tun da kika sa Jamilu ya ci amana ta, ba zan karɓi uzurinki ba, sai na hallaka ɗanki, na kuma hallaka mijinki, ke a ƙarshe sai na hallaka ki. Wane su wane gwajin kwanji da shirin Jamila da Jamilu. Tsayuwar wata ta wuce kakalanka mai kakale. Babban darakta mai hikima Aminu Sera, jagoran tafiyar Jamila da Jamilu. Nemi naka nemi naki, kada kallo ya barka da kina. Jamila da Jamilu. Na tabbata akwai abin da suke shirya mu. To yau zan kawo ƙarshen fargabata. Duk abin da zai faru yau sai zai faru. Na gaya miki. Kina ji? Ba ba ta shirya. Sallama nake kuna jina. Dawo gashi yau ina ta bankwana. Dawo zan bar gari kuna ganina. Dawo in godiya nake masoyana. Dawo in haƙuri zafi masoyana. Dawo anya zafi dinga samun aikina. Dawo in zan tafi babu zan tafi ne kawai ina kuka ba zan zauna ba. Dawo in zan bar gari kuna ganina. In godiya nake masoyana. In haƙuri
masoyana hanya tafi dinga samun aikina in zan tafi babu sanaina zan tafi ne kawai ina kuka ba zan zauna ba. lafiya na wallahi ya garin ne lafiya kala ya garin ya na gan kwasa yaran ne wallahi ka gan mu nan ruwa dan yayi yake ma duk gaba da yawan jiki zan je wajen wata mama na ne zan gaishe ta to ba za ku da an bayan sauke kuma wallahi kuma tun wajen awa ɗaya muna jira taxi ba sai wallahi ba ya ce bismillah Habiba kin yi kina ta tsaki kina jin haushi ba mu samu mota ba to gashi har kofar gida ma za a kai mu wallahi ai abin ne da na ci yau wallahi kun ga mutum hello Alhaji Kabir ko Malam Kabir ko Mr. Kabir zance ne lafiya kalau wallahi to ya karatu zance alhamdulillah wallahi lafiya kalau kowa lafiya yanzu na wallahi wajen hajiya nake so mu je zan kai a Habiba za mu je tun gaisa da ita tana nan ma tana kusa da to gata Kabir ne Hala? Ina wani? Ina gajiya? Ya karatu? Kowa lafiya. Allah ki rike mu aboki na tsakanina da Allah. To ga Habib din. Gashi. Yau. Haba Alhaji. Kai biki yana nema ya ƙara so kuma kai yanzu na ji wai shi zaka shigo ne. Yawwa to dan Allah dan Annabi ya kamata ka zo ka san ba ni da wanda ya wuce ka gaba ɗaya duniyar nan. To shikenan. To shikenan nagode Allah ya ji zan kira ka in naje can gidan. To shikenan.